Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai wani KYC da Overwall suka fito da shi wanda ba wai KYC ba ne kai tsaye, baro-baro aka fito da shi amma kamar hanya ce ita ma ta tace mutanen da suke kamar sabil ne. So yana da kyau a ce mutum ya yi wannan verification ne, interaction ne tsakanin Over Wallet ko Over Protocol da kuma OKX Wallet. Abu na farko da kake bukata shine kana bukatan kai login cikin Over Wallet ɗinka. So in ka shiga Over Wallet ɗinka ka danna get started, ka sa email ɗinka anan misali sa Gmail nawa, agree all right, ka danna wannan za su tura maka email. So in sai ka je ka shiga email naka kamar yadda muka saba idan za mu yi login zuwa Over Protocol namu muna yin verification na email. So you verify our email. So za mu danna verify now. Mashin ya nuna verification successful. Okay, da kan Overwall zai nuna verification successful. Ka jira ya confirming na password naka, sai ka sa allow. Okay, great. So yanzu za mu fara daily graph ɗinmu. So mun yi grabbing na daily grant ɗinmu na 10 over da suke bayarwa kullum. So sai abu na gaba da za mu yi shine akwai buƙatar mu mallaki ita wallet ta OKX. So za mu tafi Play Store sai mu yi downloading OKX exchanger. Idan ka shiga cikinta wannan fuskar za ta fara nuno maka wannan shine bangaren exchange. To sai ka danna a saman nan wurin inda aka rubuta exchange, a gefen shiga an rubuta wallet, sai ka taba wajen wallet din. Okay, so in ka taba wajen wallet din anan za ka yi creating na wallet. Idan ka yi creating wallet shikenan adding wallet. So zan zo nan wurin da na aka rubuta create wallet. So zan zo nan wurin wajen da aka rubuta seed phrase. So yanzu automatically an yi wallet. Yana da kyau mutum ya danna backup, manual backup din nan. Idan ya danna wajen manual backup din nan zai danna nan wurin da aka rubuta skip. Bayan sun gama wannan rubuce-rubucen sai danna skip. Sannan so nan wurin da yanzu idan ina danna nan wurin da aka yi alamar idon nan, zan yi wani backup, ma'ana zan rubuta seed phrase ɗina. So idan na rubuta seed phrase ɗina zan ajiye shi a wuri mai tsafta, zai nuna mun backup successful. So yanzu nan wurin yanzu na yi creating na wallet a OKX. So tunda na yi creating na wallet a OKX zan zo nan wurin da aka rubuta discover, sai in taɓa discover. So normally za ka ga ya nuno maka wajen dApps ne, so sai ka canja shi zuwa Cryptopedia. Idan ka mai da shi zuwa Cryptopedia sai ka yi scrolling ƙasa ga nan wurin da aka rubuta Over Protocol, sai ka taɓa Over Protocol. So in ka taɓa shi sai ka danna wajen verification, verify your identity. So zan danna start now. So idan na danna start now gashi nan da aka rubuta get started, sai in danna get started. So sai in sa email dina na Over Protocol dina, sai in danna next. Na danna next. Okay, gashi nan sun ce sun tura push notification. So ga push notification din ya fito a saman wayata. So zan danna shi. So idan na danna shi zai kai ni zuwa kan Over Wallet ɗina. Gashi nan sun ce confirm. So okay, so zan danna confirm. Idan na danna confirm zan jira su, gashi nan sun ce verification successful. So tun da sun nuna verification successful yanzu zan koma kan OKX wallet ɗina. So idan na dawo kan OKX wallet ɗina sun ce tap to verify, you have successfully verified. So yanzu na gama verification ɗina sai in rufe wannan shafin. Idan na rufe wannan shafin sai in danna verify. So idan na danna verify zai zo nan wurin ya nuna confirm, sai in danna confirm in sa fingerprint ɗina. So zai verify cewa na yi daidai ko ban yi daidai ba. So zai ce in jera waɗannan abubuwan gasu nan a saman nan, gasu nan kuma a saman ƙasa. So nan wannan mai alamar cake ɗin shine a farko, sai kuma wannan mai alamar kallimin a saman shi shine biyu, sai wannan alamar kabarin shine na uku. So in na danna sai in sa OK. So idan na sa OK zai verify, shi nan ya ce min verification successful. So yanzu nan wurin inda aka rubuta daily claim zan taba shi. Idan na taba shi zan je shi ma in yi get started. Idan na danna get started gashi nan ya ce min claim over. So zan danna claim. So nan wurin da aka nuna claim din shine kullun da safe
kamar yadda kake zuwa kan Oba wallet kai claiming, shi ma za ka zo kan shi kai claiming kullum da safe. Sannan yanzu zan je in yi transaction. So yanzu zan dawo kan wallet ita. Ok, zan yi back. Ok, zan dawo nan wurin da aka rubuta home, zan danna home. So idan na zo nan wurin zan copy wallet address, zan zo zan sa receive. Idan na danna received sai in zo nan wurin in yi searching sai in rubuta over. So gashi nan over shine na ƙarshe, gashi nan a rubuta over testnet. So idan na danna over testnet gashi nan sai in copy wallet address din. Idan na copy wallet address din sai in dawo kan over wallet ina. Ok, idan na dawo kan over wallet ina sai in danna send. Idan na danna send sai in sa wallet address din, sai in danna next. Idan na danna next sai misali yanzu a ce ina so in tura over guda 10 zuwa ga OKX dina, sai in danna next again, sai in sa got it. Sannan gashi nan sun ce slide to confirm, so zan yi sliding haka. So idan na yi sliding ok, za mu jira wannan transaction din ya gama processing. Shikenan yanzu ya nuna completed. So zan ɗauki wallet address dina na shi wannan over din in ce copy, sai in ƙara koma cikin OKX dina. To yanzu idan muka zo muka duba OKX din, ok, za mu ga cewa OKX kwaya 10 sun ƙaru. To amma maybe ba lalle mu gan su a cikin assets ba. Ok, ba lalle mu gan shi a cikin asset ɗinmu ba saboda babu shi. So zan zo nan wurin da aka rubuta manage crypto, sai in danna. Idan na danna sai in yi searching over. Idan na yi searching na over gashi nan over testnet. Ok, so sai in taɓa shi alamar na yi adding ɗinsa a cikin asset ina kenan, sai in yi back. Idan na yi back kun gan shi over, na turo kwaya 10 kuma na yi claiming kwaya 10, kun ga sun zama kwaya 20 kenan. So yanzu kaga na yi transaction ɗaya, daman a Oba wallet suna son kullum ka dinga transaction kwaya 10. So zan danna send. So idan na danna send sai wannan wallet address ɗin da na kwafo ɗazu sai in danna paste. Idan na danna paste sai in yi confirm. Misali a ce zan tura Oba kwaya 5, sai in danna next, sai in yi confirm, in sa fingerprint ina. Kenan gashi nan yana nuna sending. Gashi nan ya nuna send. So sai mu dawo kan wannan ɗinmu. So idan muka yi refreshing kaga ya goma 29 ga history ɗin. Gashi nan na turo kwaya 5 daga wallet ɗina na OKX. So wannan shine da za ka yi ta transaction.